بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله فَمَا آتَانِيَ اللَّهُ خَيْرٌ مِّمَّا آتَاكُمْ بَلْ أَنْتُمْ بِهَدِيَّتِكُمْ تَفْرَحُونَ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. bayan haka yan uwa masu albarka, mutanen garin makera, mashego local government, Niger State, Nigeria, ina muna gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. barkanmu da saki saduwa da ku daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin alqur'ani mai girma a cikin wannan masallaci na Imam Malik Santa a cikin wannan gari. Yau ina damanin 11 ko 11 ga watan Ramadan, mun shigo daren 12 hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443. Ya zama a 12 kenan ga watan 12 ga watan 4. Ina jin haka ne ko? Shekara ta 2022 miladiya. Muna dai cikin suratul Nisa'i, muna aya ta 38 jiya muka tsaya. Yau za mu tashi aya ta 39 insha Allah. Akarmakallah, in an sha ruwa an ci kankana, to a bamu aya. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. جيا مني مغانا كان تشيروا دا تيمكون الديني تار دا تشيري ريا أتكين زوجيا إن ذاك أبو كي سبود الله. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. To shine sai Allah ya ce wa maza alaihim, shin waɗannan da Allah ya ba su dukiya, menene matsala da zai ta same su? Lau amanu billahi wal yawmil akhir, da a ce sun yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama. Wa anfaqu mimma razaqahumullah, kuma suka ciyar da abinda Allah ya wadata su da shi na arziki. Wa kana Allahu bihim alima, amma babu matsala, Allah yana sanar da su. Wanda Allah ya ba ya bada ya taimaki addini, Allah ya sani. Wanda Allah ya bashi ya boye bai taimaki addini ba, Allah ya sani. Amma babbar sanarwa mai girma da za ta kwankwasa maka kunne, ka sani ko da dukiyarka ko ba da dukiyarka ba, sai addini ya kai labari. Ko kai imani ko ka kafirce, akwai masu imani da za su yi imani,
duk ran da aka haifi wani ran nan wani ya mutu duk sanda wani ya fara taimakon addini ya fara taimako sannan wani ya fara samun kudi kuma tunanin shi ya kare game da taimaki addini sanda duk ka dauke hannunka kace babu ruwa na sannan wani zai ce alhamdulillah dama shi ya dauka ana bada gudunmuwa kuma kai kake badawa to yanzu magana ka ta nuna ashe ƙarya kake to shi bare ya taso ya taimaki addini addinin nan na Allah ne kuma tunda ya faro yana hannun waɗanda Allah ya danka shi amana ga hannunsu kuma ba zai lalace ba har tashin alkiyama har ma tsakiya za a samu matsala za an samu nasara da farko tsakiya ana iya samun matsala amma ƙarshe addinin zai koma tangaran saboda annabi Muhammad ya ce bada al-islamu gariban wa sayaudu gariban fatuba lil guraba annabi ya ce musulunci ya fara yana bako kuma zai dawo bako sai ya ce madalla da waɗannan mutanen waɗanda za su rike addini san da waɗanda suka ce ba su damu da shi ba sahabbai sun tambayi annabi Muhammad wani lokaci ne addini zai zama bako annabi ya ce lokacin da su wane ne za su zama al-guraba baki a wannan lokaci sai annabi ya ce waɗanda ke yin gyara san da mutane suka lalace suka ki taimakon addini waɗanda suka kafe kafa sai sun taimaki addini akwai wani bincike da muka yi ina jin zai kai shekara biyu yanzu da annabi ya ce fadu ba dil guraba wallahi in ka dibi malamai mafi yawancin malamai masu bincike suka ce guraba din nan da annabi yake fadi to Allah zai ta da su ne cikin bakar fata kuma a kasar Afirka sai muka fara tunanin to ko dai ɗan izalan Najeriya ne haka muka fara tunani wallahi malamai da yawa haka suka ce Allah zai ta da su ne a kasar bakaken fata a yankin Afirka haka mafi yawancin malamai suka ce wallahi haka muka fara tunani anya mutanen nan ba ahlus sunna bane kuwa Allah ya sa mu ne wani an kwace mai mata saboda sunna wani an kwace mai gona saboda sunna wani an kore shi a gidansu saboda sunna wani an kwace mai jari saboda sunna wani an kwace mai shago saboda sunna wani an hana shi magana cikin jama'a bai da wurin zama saboda sunna wani ya rabu da abokai ne saboda sunna akwai wani mutum da na san shi garin su shi kadai ne ahlus sunna babu kowace irin tsangwama ba wanda ba a yi mashi amma ya rike addinin nan hannun dama cewa lallai kam in dai saboda sunna ne to komai ka faruwa sai dai ya faru Allah ka ba mu iko rike sunnarka Allah ka ba mu iko tsayawa ga gaskiya aya ta gaba Allah ya ce inna Allaha la yuzlimu misqala zarra Allah ba ya zaluntan kowa koda kwatankwacin kwayan azarra abinda kai na alkhairi Allah zai biya ka abinda kai na sharri Allah zai biya ka shi yasa Allah ya ce wa man ya'mal misqala zarratin khairan wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ الله يجي وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَنْدَ يَأَيْكَ تَأَيْكِنْ الْخَيْرِ كُتَنْ كُتِنْ قَوَيَا الزَّرَّةِ تو زي قائب انشيران انتاشن كياما وَنْدَ يَأَيْكَ تَأَ الْخَيْرِ كُتَنْ كُتِنْ قَوَيَا الزَّرَّةِ زي قائب انشيران انكياما الله بزي ذالو انشكو وابا دق ابن دك ايكا تا to ranan kiyama Allah zai fito da shi a tattauna akan shi kuma a fada maka ladar da ake ba mai irin wannan aiki a baka naka kaso inna zuwa aljanna ne ka wuce aljanna inna zuwa huta ne ka wuce huta annabin Allah ya gaya mu da wani hadisi hadisul qudusi yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yace Allah madaukakin sarki yace inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharrama ni Allah in ji Allah yace na haramta zalunci ga kaina kuma na sanya zalunci abun haramtawa tsakaninku kada ku yi zalunci wanda yayi zalunci zalunci dawo ma zai yi mun sha mai ta wannan magana wallahi kada ka dauka ka zalunci wani kaga kaman kai nasara babu wata nasara da kai dawo ma zai baka ji wani mai waka yana cewa sharri kare ne kullu in ka ganai da mai shi yake yawo ko binka yake yi wallahi binka yake yi in dai zalunci ne kai to karka dauka ya wuce annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi yake cewa wato duk mutumin da ka zalunta
yace Allah ya isar mashi koma bai ce ba wannan zaluncin zai tashi ya shiga sararin samaniya cikin giragizai yana yawo shi ko Allah madaukakin sarki yana cewa wa izzati wa jalali na rantse da girma na na rantse da buwaya ta sai na saka ma komai daren dadewa wallahi Allah bai barin zalunci ya wuce Allah ya saka ma wani mai waka da alkhairi yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu akhiruhu yatika bin nadami tanamu aynaka wal mazlum muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanimi yace la tazlimanna kada kai zalunci idza ma kunta muqtadiran inde kana iyawa fa zulmu akhiruhu yatika bin nadami saboda zalunci karshen sa zai dawo maka da nadama da dana sani duk wani ma'aikacin da ka sani a Najeriya mai aiki bangaren zalunci in yayi ritaya ka sa ido ka ga yadda zai kare duk wani dan siyasa da yake cutan mutane in ya sauka ka bashi shekara hudu ka kalle yadda zai kare shi zalunci in ka yi shi kayan ka yake ci kuma ya hada da kai wallahi hadawa yake da kai shi yasa manzon Allah cikin darussan da yake ba sahabbansa yace duk wanda ya zamanto akwai zalunci tsakanin sa da dan uwansa ya nemi halacci ne tun yau kafin a je gaban Allah ran da babu kudin da za a yi lissafi rana ce wanda aikin ka ne za a debo a biya wanda ka zalunta aikin ka ne mafita daya in ka zalunce shi ne mai yafe maka kawai wani na zalunce ka don Allah ka yafe mani da ya ce ya yafe magana ta kare amma in bai yafe maka ba to akwai zaman kotu da kai da shi ran tashin alkiyama sai dai duk lokacin da aka zalunce ka in ka ce ka yafi ladar da Allah zai baka shi ko lillinka maka zai lillinka ma Allah zai shi yasa al-Imam Malik Allah ya masa gafara in ka duba mudawwanatul kubra mujalladin farko muqaddima da malam yayi da ya kawo tarihin al-Imam Malik sai ya ce malaman Madina an yi musu tambaya game da mutumin da ya sake mata tai akan tilastawa ba da son rai ne ba me ya hukuncin wannan sakin malaman Madina suka ce ta saku aka tambaye Imam Malik ya ce a'a ba ta saku ba saboda annabin Allah annabi Muhammad ya ce an dauke mu wannan al'umma kuskure da mantuwa da abinda aka tilasta su saboda aka shi kan yana nan kan fatawar abinda manzon Allah ya faɗa Sarki Suleiman a lokacin ban manta da sunan sarkin ba nan take ya gayyaci dukkanin malami da ke fadin Madina aka zo aka zauna a fada aka tambaye su me wannan hukuncin suka ce ta saku yace me ad dalilin ku suka ce haka Abu Hanifa ya fada aka ce to kai me ya fatawa kai Imam Malik yace bar saku ba aka ce me dalilin kai ce haka manzon Allah ya fada wa'adda hujja Imam Malik ya da hujja Sarki yace to ga taron malamai ka san mafi yawanci a wancan lokaci har ma yanzu akwai sarakunan da ba addini ne gaban su ba wasu kuma taro ne suke kallo jama'a suke dubawa inda jama'a sun kai can mana me annan wahala shi ko musulunci hujja yake amfani da ita ina hujjarka Maliki kabi inda jama'a sun kai yace a'a inda manzon Allah yake nan nake yace to Allah ya kyauta to kun ji a wace aka tashi munafukai suka dawo wurin sarki yasa wallahi duk wanda Allah ya bashi sarauta sai ya yi taka tsantsan da mutane aka dawo aka ta zuga sarki aka ta zuga shi bai kamata zai kawo maka matsala a gari zai kawo maka rikici mutane sun yi gabas shi yayi yamma shi kadai ke da dalili me ya karanta ya hikowa ai bai hikowa karatu ba kai a ƙarshe sarki ya ce a kira shi aka kira Imam Malik yace ga abinda jama'a suka ce kai me yasa kai hita daban yace ba hita daban ne ba ni a daidai ni a cikin jama'a su suka hita daban yace to ko dai ka bi su ko ai maganin ka yace ranka dina ya da raina in rabu da raina saboda abinda manzon Allah ya faɗa sarki yace a bashi kashi sandar da ake kiyon filani ke kiyon shanu ita aka dauko ana bugun Imam Malik abinda ya kawo wannan labarin mai bugun shi sai ya hera sanda ya buga mai ita a gehin kawada gamas sai ya kalle ya ce na yafe maka ya sake dagawa ya buge shi
ya sake daga kai yace na yafe maka ba za mu tsaya kotun Allah da kai akan wannan dukan ba bayan an gama bugo ne hannu na ya kare dalibin sa ya tambaye shi yace ya gara maka Allah me yasa ana bugun ka kana cewa ka yafe yace saboda yafewa yafi e rike mu tsaya da shi kotun Allah gaban Allah madaukakin sarki abinda Allah zai bani yafi abinda za a biya ni kuma wannan yayi dan karami a ce na tsaya da shi kotun Allah madaukakin sarki to kaga yafewa kuma wannan duka fa shi asana da rayuwar Imam Malik kuma shine kake jin duk wani mai cewa Imam Malik yayi sallah da hannu sake wannan shine dalili kawai shine kawai wanda mutun zai iya cewa an ga Malik yayi sallah da hannu sake littafin sa muwaddai akwai babe guda na dora hannun dama akan na tambaye liman kuji ko tambaye mallam Umar Bakihi in ya dawo saboda haka babu dalili da mutun zai sallah da hannu sake shi duka ne an kai hannu ne ya kare kai kuma fa ba a doke ka ba ba a doke ka ba kawai dai ganin dama ne inda ga dama sai kai abin da kai ga dama in kai magana ka ce malikiya ka ce malikiya in ka karanta risala ba ga nan inda mai risala ya ce a sake hannu in ka karanta azkari muhawara sun kai mai azkari yake cewa wai dora hannun dama akan na hagu shine daidai a cikin sallah ko ko sakewa sai yace kaulani wani addaidai to cewa aka yi magana biyu kaulani wasu sun ce ana yi wasu sun ce ba a yi wani a hujja wani addaidai kaga yanzu shi abin da yake gaya ma shi dai ya ji magana wasu sun ce ana yi ko ya ji wasu sun ce ba a yi don haka magana biyu ne bai san suwa suka fi karhin dalili ba don haka shi dai ya tsaya nan kawai magana biyu ce yanzu ta rage je ka binciko wacce a daidai in ka ji malamin fiqhu ya ce ma kaulani ko ya ce taraddudun ko ya ce na'am naman ce akwai guda uku ne in ka ji ya faɗi haka abinda yake gaya ma to ni iyakar sani na kenan je ka binciko don bai yiwa a tambaye ka matsayin ka na malami a ce miya hukuncin ka zaka ce to magana biyu ne wasu sun ce ana yi wasu sun ce ba a yi to wane zan dauka ba dai hukunci biyu ga abu guda dole a dauki guda daya to wannan shine to amma in ka duba sharhin askari din sai mai sharhin yace wadansu sun ce mutumin da ya zo sallah ya dora hannun dama akan na hagu to daidai yake da wanda ya dogara wani abu ya tsaya wasu sun ce mutumin da ya zo sallah ya dora hannun dama akan na hagu a cikin nafila da sallan farilla duka yayi makaruhi wasu sun ce mutumin da ya dora hannun dama akan na hagu cikin sallan nafila yayi daidai amma cikin sallan farilla makaruhi ne wasu sun ce mutumin da ya zo sallah ya dora hannun dama akan na hagu cikin sallan farilla da nafila yayi daidai sai yace saboda hadisin Mu'adh dan Jabali manzon Allah ya dora hannun dama akan na hagu a cikin sallah kuma hadisin na cikin Bukhari da Muslim yanzu wani adda dalili ko cikin nan kaga mai hadisi adda dalili amma kana magana ka mu malikawa muke to maliku ai ko shi an kai ba manzo bane fa malami ne mai karantar da addini shi ma kokarin yake ya tabbatar da abinda manzon Allah ya tabbatar amma ana ta kokowa da kai kana malikawa kuma kila in an bincike ka an matsaye ka baka san ma meye malikiyar ba baka san ma me abinda ake ce malikiyar ba karatu ne guda mai zaman kai ne abinda ake ce malikancin amma sai mutum ya ta abin nan wato shi addinin nan ku yi hakuri in faɗi wani abu babu wanda zai iya hada addinin nan a ce komai ya sani ba wanda zai iya hada shi sahabin annabi Muhammad zaka tambaye shi wani abu ya ce bai sani ba ka tambaye wani sahabi ya sani zaka iske sahabban na farko farkon ma akwai wani abu da ba sani ba ga na karshe wanda ya musu nunta shekaran je ya je wani karatu wanda su ba su nako da an kai karatu ya kamata mutum ya sa wannan a kwakwalwarsa bane mu na misali guda daya Muhammad bin Salihu Sami ya rubuta littafi guda akan wannan matsala wato wata rana sayyidina Umar ya dibi tawaga za a je Sham ziyara an kama hanya an yi nisa sai suka tsaya bakin can cikin daji don a huta mutane suka shiga itace waɗanda su zauna nan waɗanda su zauna nan suna zaune sai ga wani ya dawo shi ko daga Sham din yana zuwa da ya ga taron jama'a ya gaishe su lafiya suka ce ziyara ce taron sarkin musulmi ina yake ga can gindin wancan bishiya sayyidina Umar sai ya je wurin sayyidina Umar suka gaisa sarki ina za ku
yace za mu je Sham, yace to wallahi annoba ta barke, mutuwa ake yi kawai, mutuwa ake yi, wani gida sai dai a jeha mai kaya an karar da wannan gida gaba daya. Bai kamata kai mutane wannan gari ba, yace to ai ba magana kai mutane ba, mi addalili wace hujja za mu dauka komawa ko zuwa, kai jama'a kowa ya taso, aka taso nan take aka taru. Yace kun ji abin da ya faru, za mu je tahiya, ga abin da ke faruwa a garin, mu je ko kar mu je. Sai wani ya daga hannu yace sarkin musulmi mutuwa ta Allah ce, in kwana mutun ya kare babu abin da ka hana ya mutu, saboda haka mu je kawai. Yace wannan ba shi nake tambayan ka ba, kana da dalili a cikin alqur'ani ko hadisi? Addinin musulunci hujja ake nema. Yace gaskiya ranka yadda ya bani da, yace to zauna. Sai ya zauna. Jama'a annoba ake a Sham, kuma can muka yi mutahi koko mu dawo. Sai wani ya daga hannu yace ranka rade, ni ina ganin mu koma. Yace mi a hujjanka? Yace saboda Allah yace wala taqatulu anfusakum, kar ku kashe kanku. Yace ba dan wannan aka saukar da ayar ba. In kana da wani dalili ka kawo. Yace babu. Yace to kai shiru, in akwai mai dalili yayi magana. Abdullahi dan Mas'ud al-Ansari, Allah ya kara mishi yarda, yana bakin daji ya kewaya, sai ya dawo ya cin mataron. Yace sarkin musulmi ko lafiya? Yace a ina lafiya kuwa, tafiya ta tsaya ba zuwa ba komawa. Kaji abin da ya faru? Yace Allah sarki, muna cikin masallaci tare da Annabi Muhammad, manzon Allah yana ba mu hadisi yake cewa idan ana annoba a gari, wanda ke cikin garin kare ya fita, wanda an wajen garin baya nan kare ya shigo. Haka manzon Allah ya faɗa. Sayyidina Umar yace sadaqar rasulul karim. Jama'a an samu dalili ko ba samu ba? Wannan shi ake ce ma addini. Amma ina ganin ba addini bane, ya kamata ba addini bane, ya dace ba addini bane, fahimta ta ce to taka ce ba addini bane wa. Ya ba kawo dalili, Allah ya ganar da mu. Don haka abinda ya kawo da labarin nan dai, kuma cikin wannan labarin kada ka zalunci kanka. Zaluntan kai shine ka faɗa wa Allah abinda Allah bai ce ba. Kisa Qur'ani yace wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba, ba wanda ya kai girman zalunci a kira az-zalimi da suna ka ce na'am, to ba wanda ya kai girman zalunci mutumin da ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah madaukakin sarki. Abinda ka faɗi ba gaskiya bane, kuma kace Allah ya ce. Asan mutane haka ake ta yi. Wani lokaci mutum ya faɗi ƙarya, ka ji ka ce har ga Allah haka take, har ga Allah. Wani yare ne wannan? Har ga Allah fa kace. Kuma kana kallo ne kamar wata magana banza. In aka je ranar kiyama, Allah zai tsare ka wallahi, sai kai bayani. Kana kallon Annabi ya ce so da yawa mutum zai faɗi magana bai kallonta da ƙima, ba ta da wani daraja a idonsa, amma za ta nisanta shi ga rahamar Allah kamar nisan gabas da yamma. Kai a wurinka ba komai ba ne, ba komai ka faɗa, kana ganin ba komai ba ne. Wasu mutane fa lokacin da aka zo ginan rami handak, ana so a kewaye Madina saboda yaƙi, aka cimma wata ƙanƙara da aka raba inda ake gina, waɗansu masu kaso guda suka cimma ƙanƙara ba su iya fasa ta, suka kira manzon Allah, ya Rasulullah ga wata ƙanƙara an cimma ta, mun kasa fasa ta. Annabi ya ce a bashi diga. Aka ba Annabin Allah diga, ya daga digan yadda ki ƙanƙaran ta wargaje kamar an daga gari. Dole tawa manzon Allah biyayya, a to naman daji ma yayi mai Annabi biyayya balle duci. Haka ta wace, Annabi ya ce Allahu akbar, Allah ya gwada mini mun ci Farisa da Rome da yaƙi. Akwai wasu mutane na can gehe sai suka yi dariya, irin dariyar ta munafunci. Kun san dariya aiko? Sai mutum ya dan dole ya dan yaƙi hakuri ba tare da kirkila ba. Sai wani ya ce kai mi halan? Ya ce ah, to ka ji mu ga munan hitsari ma ya gagare mu zuwa a ce wai an ci Farisa da Rome da yaƙi. Ko hitsari ba ka iya zuwa saboda tsoro? Kamar yanzu a ce ma an ci Rasha da Amerika. Kaga za ka yi mamaki kila in baka da karfin imani. Wannan magana da ya faɗa, wallahi Allah bai kyale maganar nan ba, nan take ya aiko mala'ika Jibril. Allah ya ce a gaya musu sun kafirce bayan suna da imani.
kage shi bai dauki magana koyi ba dan an tambaye shi yace inna ma kunna nakhulu wa nal'ab kawai muna dan fira ne bamu dauka ba wani abu ne ya rasulullah Allah ya annabi yace a la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum kada ku kawo hanzari kun zama kafire bayan kuna da imani yanzu kana iya ganin wani can ya dangale wando rabin kauri kace kai sake ka tsallake ruwa kana kallon kaman wasa waye ce yayi wannan abu to yanzu da shi kake wasa ko da manzon Allah sunnar annabi kake wasa da shi ta sa hijabi ya kai kasa kace kai duke share mana kashin anguwa yanzu ita kake suka koko umurnin Allah da manzon Allah ya karantar dan abun da baka dauka komai ba wallahi sai ya zama maka kayaran tashin kiyama kai ta wahala da shi kana so ka shiga aljanna sai ga dai yazo ya tare kana kallo ne dan karamin zare bare in kace shi in wuce sai ya zarge ma wuya yayi baye da kai sai wuta saboda karka zalunci kanka kuma karka zalunci Allah karka zalunci kanka karka zalunci Allah zalunta Allah shine yawa Allah kishiya fada mai ƙarya zalunta kai shi ma yi ma Allah kishiya kai ka cuci kanka bayan kuma ka cutar da Allah madaukakin sarki Allah yace inna Allah la yuzlimu mithqala zarra wa in taku hasanatun in ka zo da lada yudaifuha Allah zai linka ma ladan wa yu'ti min ladunhu ajran azima Allah zai zo da lada mai girma wanda zai baka biya ka da ladanka kuma a ƙara ma doriya akan abin da ka aikata Allah ka sa mu cika da imani sai kuma Allah yace فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا الله مدوكين سركي يچي فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا يَا الْأَمَرِ زَي كَسَنْچِي idan muka zo mu kowace al'umma da mai mata sheda yaya al'amari zai kasance idan muka zo mu kowace al'umma da mai mata sheda ranan alkiyama kai ma a zo da kai kana mai sheda ga wannan al'umma yaya za a kwashe kaman ana tambayan annabi Muhammad sahabi al-Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara mishi yadda yace manzon Allah ya kira ni ya zaunar da ni yace kai karanta min alqur'ani injiya yace ya manzon Allah yaya zan karanta ma qur'ani kuma kai aka saukar ma yaya zan yi maka karatun qur'ani alhali kai aka saukar ma alqur'ani annabi yace ina so in ji muryar wani yana karanta littafin Allah in ji dadi a rayuwata Abdullahi dan Mas'ud yace ni fara karantawa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ni kawo ga wannan aya fa kayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika la ha'ula'i shahida yace ina karanta wannan aya kowar ni kalli huskar manzon Allah sai ni ga hawaye ya zuba mu annabi sallallahu alaihi wasallam nace ya rasul Allah annabi yace a bari haka kawai ba shi haka yace sai na dakata tunanin abin da zai faru ranar tashin kiyama jama'a kowane mutum sai Allah ya tsaye da shi gaban sa ai maka tambayoyi kuma ka bada ansa za a kira mutum ya tsaya gaban Allah yana kallon wutar jahannama tana balbali yana kallon wuta tana balbali damansa babu abin da yake gani sai abin da ya aikata haka nan hagunsa baya ganin komai sai abin da ya aikata abin da ka aikata shi kadai zaka gani Allah kai mana gafara Allah madaukakin sarki ya tattauna da kai kuma dole ka bada amsar abin da ake so ka bada ansa ba ansa ake so ka bada ba dole ka bada ansa kuma amsar da zaka bada babu ƙarya a ciki don haka ranar alkiyama kowa da gaskiya zai je kuma gaskiyar ce za ta yi masa amfani in ka je da ƙarya to dama rana ce ta hukunci mai ƙarya ma gaskiya zai faɗi balle mai gaskiyar babu ɓoye-ɓoye fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin yaya al'amari zai kasance in muka zo mu kowace al'umma da mai mata sheda waji'na bika ala ha'ula'i shahida muka zo da kai kana mai sheda ga waɗannan al'umma taka mutane sun cika ƙarya da rashin yadda za a zo da al'ummar annabi Muhammad a kawo annabawa a tsare su
ace ka'idar da manzanci kai annabi Musa ka'idar da manzanci ce na iso ya ubangiji ace wa ashedanka yace al'ummar annabi Muhammad akiramu ace ku sheda ne ga annabi Musa mu ce mun sheda ya Allah akira annabi Nuhu ace Nuhu sakon da aka baka ka'idar mas al'ummar annabi Muhammad ka'isar akai al'ummar ka ka'isar yace na idar da sako ya Allah Allah yace ka idar da sako eh sai a kira al'ummar annabi Nuhu gabaɗaya a tara su ku ne mutanen Nuhu su ce mu ne ya ubangiji Allah yace Nuhu ya idar da sakon da aka aika ma aka aika shi da ku da shi a cikin ku su ce mu wallahi babu wani manzo da ya taba zuwa muna mu ba musamman wani da aka ce mu Nuhu ba babu wani manzo da aka aika muna mu haka muka zauna empty haka muka zauna ba mu san komai ba ba wanda ya ga muna komai Allah yace ina Nuhu yace gani ya ubangiji sun ce baka idan Musa da sako ba yace Allah na idan da sako wa shedanka yace al'ummar annabi Muhammad akiramu ace kai al'ummar annabi Muhammad mu ce na'am Nuhu ya idan da sako mu ce ya iso ya Allah mi a dalili mu ce mun karanta littafin ka a cikin Qur'ani ka ga ya muna ya idan kuma ka isa sheda ya ubangiji wallahi shi kasa dai annabi Nuhu yayi firi in ba haka ba Allah zai rike shi haka za a zo da annabi Isa ace a anta qulta lin nasi takzuni wa ummi ilahin min dunillah kai ne kace mutane su rike ka da kai da mamanka a matsayin Allah su bar Allah madaukakin sarki ace Allah in na fadi ka sani wallahi ban fadi ba ƙaryata an kai mini ni wallahi ban taba hodin wannan magana ba kowa kuce kuce yake kowa kuce kuce yake ba wanda ka yadda a jawo shi ace kaza yace na fadi wallahi bai isa ba da wanda ya isa saboda haka duk wani wanda ka ji ya ce zai tsaya ma a nan duniya wallahi yana bata ma lokaci ne duk wanda ka ji ya ce zai tsaya maka shi zai cece ka ka tambaye shi me ya tara mina na ya aje ta zai cece ka mina ya aje annabi Muhammad haka ya tashi ya shiga cikin al'umma sai ya kira su ya kusuwa ne ku kare kanku ga azabar Allah ban iya kare ku ran tashin alkiyama ya kusuwa ne sai da annabi ya gaba kiran danginsa da yan uwansa ya kira diyarsa Fadima hadisin na Bukhari yace ya ke fadewa diyar annabi Muhammad ki roke ni abinda kike so in baki amma ina so ki sani wallahi ban iya tsaya miki gaban Allah ran tashin kiyama idan annabi ba zai tsaya ya tai ba wane na zai iya tsaya maka wane na zai tsaya maka kisa ina tausaya ma makautan mu ga ga dai an zo an ce maulidi yake sai wani tsoho ya tashi ya ci goro baki ne kace kace da goro kila ko fatiha ba iya karantawa ba kaji ya ce bakin nan zuwa haka dun na gafarta muku wai dai ya gafarta musu yan mace nan akwai masu kunna waya sana dauka da Allah su dauka inda kashi a talaka ku duba da Allah wai mutun ya ware mutane yace yayi musu gafara shi bai san an gafarta mai ko ba gafarta mai ba wani abin mamaki satin nan kusa da azumi mun yi dan tattauna da wani an yi maulidi a can wajen mu maulidin eh maulidin toron hade ku kai maulidin iyas da yanzu same ni wai ba mu yi maulidi ne ce a mu ba mu yi maulidi mu na ko na annabi ba mu yi balle na iyas ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wato shi a lokacin yana gana zama dan kwarya-kwaryan a ce ai mu ko na annabi ba mu yi balle na iyas ya yi shiru ya ce ai wanda bai maulidi bai san manzon Allah ne ce a ka bantalo magana ba yace haka take nace to shikenan wanda bai maulidi bai san manzon Allah yace eh saboda annabi da kai ne yawa kai ne maulidi nace to aina ne aka taru kuma wace rana ce ya ware yayi maulidi yace ah shi da kai ne ya fadi yana yin azumi ran litinin da ranar aka haihe shi nace to a lalle kana da ka dan motsa
eh ya kamata a gyara ma mocinka baka zauna daidai ba. Nace bari in faɗa maka wata magana. Maulidin da kace bari mu dauko nan Annabi kace yayi maulidi yace eh. Nace rallin wace rana yace ran litinin. Nace to mu dauka yayi maulidin ranar litinin. Kuma yace ran nan ne aka haife shi. Shin tara mutane yayi koko azumi yayi? Yace eh to ai mu murna muka nace a'a an samun tambaya ta tara mutane yayi aka yi raye-raye da surutu koko azumi yayi ranar litinin. Yace azumi yayi nace to kenan in za a Allah yace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana koyi ya tabbata gare ku ga Annabi Muhammad inda shi kuka koyi shin azumi ya kamata ku yi koko ta koko tara mutane ya dai ju. Yace eh to azumi ai ibada ne kuma ko maulidi ibada ne nace to ka kara kwabo wata fa ka kara kwabo wata kuma yanzu ina so ka fahimci wani abu Annabi in yayi azumi ranar litinin shin ran litinin kada yake azumi yace da alhamis nace to ko ita alhamis ta mita shi ma ran naka yabe shi yace a a nace to kuma yayi azumi ranan alhamis kuma yayi litinin shin a cikin watan da aka haife shi kadai yayi koko tsawon shekara gaba daya yace tsawon shekara nace to duk maulidin ne duk litinin da duk alhamis a cikin kowane wata duk ranan haihuwa ta yana yace ai ko matsala gare ku duk san da aka fara magana lauye-lauye kuke ta yi ba magana gaskiya ake nema kawai wallahi in ka kawo mun dalilin da cewa Annabi ga inda ya maulidi nasi ya rubuce wallahi za mu yi maulidi kuma sai yahi naku kyau don mu tarihin manzon Allah za mu bada fiyo babu ƙarya a ciki nace to yanzu dai ka fahimci ƙarya ta ka kai abu na biyu ka ce wanda bai maulidi bai son Annabi sahabban Annabi ga yamin guda ɗaya wanda ya yi maulidi yace babu nace ga yamin cikin tabi'ai wanda ya yi maulidi ya yi shiru yace to shi bai karanta ba nace cikin tabi'i tabi'ina akwai yace babu nace dukkan ranahin makiya manzon Allah ne yace a'udzu billahi shi bai ce ba nace Annabi fa yace khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum wadanga sahabbai da masu bin sahabbai da masu bin sahabbai Annabi yace sun fi kowa daraja wajen Allah to yanzu kai ka ce makiya Allah na ba son manzon wanda duk bai son manzon Allah makiya Allah ne ni a matsayin su ya dai ju yace a bar magana nace to an bar wannan mu dawo kan wanga maulidi na shehu da kun kai yace ai wannan soyayya ce wannan kauna ce dan jikan manzon Allah ne nace naji ban yi maka gaddama jikan manzon Allah bane amma ina so ka san Annabi na da yaya bakwai yayan nan guda bakwai akwai Zainab ita ce babbar diyar manzon Allah akwai Ruqayya akwai Ummul Kulsum akwai Fadima yaya nawa kenan mata akwai maza Ibrahim Qasim na'am Abdullahi nawa kenan yace uku nace ka hada da huduncin yace bakwai nace to madalla jika dai an kawo maulidi ko yace nace to yanzu dai ga diya to aje su su kan ai musu maulidi tunda dai ba a san su bari mu dauka jikoki Abdullahi da Qasimu da Ibrahim duka sauransu suna yara kajiya yace yaji nace diyan manzon Allah guda hudu mata Zainabu ta aure Abu As ta haifi Abdullahi da amamata ƴaƴanta guda biyu Abdullahi nan da amamata mi a matsayin surun manzon Allah yace jikokin Annabi nace to masha Allah Ruqayya ta aure Usman Allah ya yi mata rasuwa bata haihu ba wannan Ummu Kulsum Annabi ya dauko ta ya baiwa Usmanu ya zama doriya akan matar farko waccan ta rasu an kara mai wata shi yasa ake kiran shi Zinurai nace ita ma ta haifi yara biyu a wata ruwaya sun ce gudun haihuwa ta rasu to yanzu ba mu san sunan diyanta ba mu aje su ma mu ce da su a cikin layi to su ba nan Annabi bai da jika sai Fadima ta haifi Hassan da Husaini da Ummul Kulsum da Zainabu ƴaƴa nawa kenan hudu nace kaji ya yace yaji nace to jikokin nan su Hassan da Husaini da Ummul Kulsum da Zainabu mai a matsayin surun Annabi yace jikokin manzon Allah nace madalla
wannan Zainab wannan Fatima wa take aure yace Aliyu nace ka san haka yace eh nace to su jikokin ga guda shida Hassan Husaini na'am Ummul Kulsum da ta aure Sayyidina Umar Zainabu da ta aure Abdurrahman ibn Auf wadannan jikokin guda hudu anan da jikokin can guda biyu amamata da wa Abdullahi laihimmi sun kai mako da kuka tsallako shekara 1000 da shekara 800 kuka je Senegal kuka dauko wani kuka ce jikan manzon Allah ne gaya min laihim wannan bawan Allah fa da kuke ji kaula shekara 1000 da shekara 800 interval tsakanin shi da manzon Allah ga jikoki na gaskiya jinin annabi in gaskiya ne ayo jika maulidi shin wanga ya kamata ai mako wadancan to lahimi sun kai da aka tsallako su aka tsallako hili mai fadi shekara 1000 da shekara 800 wajen shekara 2000 nace da na tijani kuke yi shi me yasa kuka bar shi yace ai shi Shehu Tijani ya shige cikin Shehu Ibrahim Shehu Ibrahim ya shige cikin manzon Allah sun zama 3 in 1 nace to ta shiga ba ni wuri wato harkan nan ciwaciwa ce kawai wallahi ciwaciwa ce za a bi sarakuna da masu kudi in lokacin ya ta an san kudi ga hannunsu a zo a taimu su ƙarya abinda ya kamata dan uwa kakka bari ai ma wasa da hankali mu abinda mun ka sani duk wanda ya karatu daga primary school har ya je high institute har ya je jami'a ya kamata yana da experience yana da hankali ya kamata in aka gaya mai magana ya kwantar da hankali ya kalli magana ko babu karatu mutumin da ya yi mu'amala da mutane daban-daban ai yana da hankali yana da wayo to bale ga karatun ga yawo amma kuma su ake wasa da kwakwalwarsu su ake wasa da kwakwalwarsu Allah ka gafarta mana Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin waji'na bika ala ha'ula'i shahida ya al'amari zai kasance idan muka zo mu kowace al'umma da mai mata shaida muka zo da kai kana matsayin mai shaida ga wannan al'umma taka ya kai annabi Muhammad Allah ya ce yawma izin ya waddu alladhina kafaru يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا وتران انتو نو اسيري كنا لهك جاء الله يأتي يوم تبلز سرائر ران انتو نو اسيري الله كسام تكاد ايماني الله كيمون غابرا وتران نران انتاشن قياما دين Allah ya ce a wannan rana ne ya waddu alladhina kafaru wa asawar rasul wadanda suka kafirce wa Allah suka saba makarantarwan annabi Muhammad wallahi suna gurin lautu sawwa bihimul ardi ina ma kasa ta roshe ta darje tare da su ba ku ji an ce suratul naba'i can kusan karshe Allah madaukakin sarki zaka je yana cewa kafirai suna fata su zama kasa a lokacin ko ka tuna ayar ta karshe ce ko Allah yake cewa me tuna mana na'am Allah rahman nan network din kira saurin daukewa Allah kai mu da gabara wato wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba Allah yace a ranan kafiri zaka je yana cewa ina ma ni ma na zama kasa na narke inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yada wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba to hakanan yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa yaqulu alkafiru nabiyyu wa asawur rasula da wanda ya saba wa manzon Allah annabi ya ce gabas kai kuma kace yamma jama'a sahabban annabi Muhammad sun fi kowa riko da sunnar annabi Muhammad wani bawan Allah addaktoru Mustafa Subai littafi guda ya rubuta akan wannan matsala din muna wa mai martaba barka da zuwa Allah ya kara wa rayuwa albarka wato malamin sa ne yazo ya ci mutuncin sunnar annabi Muhammad yazo ya zauna aka yi lacca aka gama bayan an gama yace to jama'a gobe ni ma ina da lacca kowa ya dawo aka dawo aka zauna ya wanke sunnar annabi Muhammad ya nuna duk abin da kai in dai babu karantarwan annabi Muhammad a ciki wallahi banza kai kawa banza aiki ba komai adara abin da yake cewa ba wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumul laifi
duk abin da zaka yi dole ya kamata sai ka san hukuncin Allah a cikin wannan abu. Annabi ya ce ranar kiyama akwai tauka guda biyu. Allah ya bashi tauki guda a filin kiyama taukin yake. Akwai tauki guda taukin Al-Kausara. Can yake shi ko dab da shiga aljanna duk wanda ya sha ruwan bai koma jin kishirwa har abada. To na filin kiyama za a shekara 40 tsaye a filin kiyama. Shekara 40. Wai ka san ko nawa shekara 40? Irin shekarun ga na duniya ba. Wasu malamai ma suka ce a'a ba irin wannan shekarun duniya ba. Allah madaukakin sarki ya faɗi shekarun a cikin Alkur'ani mai girma inda yake cewa wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Allah yace yini guda daidai yake da shekara dubu, sai an shekara dubu an kai yini guda, kuma sai an shekara dubu 40 a tsaye. Akwai matsala wallahi, wallahi akwai matsala. Shekara dubu 40, 40,000 years kana tsaye waje daya. Magana ce ta Annabi Muhammad, no concoctions, no contradiction. Magana ce guda daya, sambal mi kakkiya, haka manzon Allah ya faɗa. Za ka tsaya shekara dubu 40 kana nan tsaye. Kishirwa ta kaima mutane kat, an gangaro da rana ta kawo dab da kan mutane, kana jin kwakwalwa na ta farfasa. Allahu akbar. Annabin Allah cikin hadisi ya ce kowane mutum yana cikin inuwar sadaka tai. Sadaka ka za ta shiga tsakaninka da rana, amma in baka yi sadaka ba wallahi kana jin kwakwalwa, kana tsaye kusa da mutum kana jin kwakwalwa tai tana ta farfasa. Haka za a yi tsayuwa, babu wando ba riga, kuma saboda adalci wannan rana zuhan jikinka in ya gangara ya je kasa bai wucewa, sai dai ya biyo ka, bai zuwa wurin wani dan ka a cuci kowa. Tun daga nan zaka fara gane yau ranar adalci ce. Kowa shiru, wala tasma'u illa hamsa. Kafin ma a taru baka jin komai sai da tafiya, in an zo zaka ji chit, ba sai an ce baka yi shiru ba, ka ji an ce kai ku saurara ku saurara, to cikin dadi yake. Amma wallahi wani guri to yi magana, dole kai shiru. To ana nan haka nan tsayi shekara dubu 40, wannan tsayuwar jama'a a wannan ranar za a yi ta. Annabin Allah zai kwashi mutane ya gangara da su zuwa Al-Kausara inda za a je a sharuwa. Da a kwasu al'ummar Annabi gaba daya, Annabi na gaba, muna bi insha Allah. Ga munarata ta za a je a sharuwa. Wani sahabi ya ce ya Rasulullah, kowa na samun kohi? Annabi ya ce kowa da kohinsa, kowa na da kohin shan ruwansa. Kafin a isa wurin sai ɗaya kaga mala'iku sun taho suna zangadin mutane, sai kaga an ce kai hita hita, kai ma hita. Sai manzon Allah ya tsaya ya ga dai ana koran mutane, sai ya tsaya ya ce kai ku tsaya, kowa sai ya tsaya. Mala'ika ya zo har kusa da shi ya ce kai hita, kai ma kai hita. Sai Annabi ya ce kai al'umma ta ne? Bai ce Allah ya aiko ni, ya ce a gaya ma duk wanda kaga an kora bai bi karantarwar ka ba, don haka hita. Sai Annabi ya ce ni ma sai in ce fasuhuqa, duk wanda bai bi karantarwa ta ba aka kore shi, nisanta ga rahama Allah ta tabbata gare shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi in ka kalle addinin wasu mutane akwai ban tausayi a ciki, babu karatun kuma ba a yi. Mata da maza, wata mace in ka kalli rayuwarta wallahi sallarta ko sai suwa akai, wallahi ko danta bai sayin sallarta, bata iya ba, kuma mijin bai koya mata ba, kuma bai bari ta je makaranta ba, kuma babu ruwa na yasa ido. Akwai magana ba? Kai ina ganin ya kamata mu tashi kan wannan aya gobe in Allah ya kai mu. Abinda ban kawai da ya zama daidai Allah ya bamu lada. Kuskure da muka samu Allah ya fe mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malan da alkhairi. Allah ya bamu iko aiki da abin da ya karantar da mu. Bayan haka akwai sanarwoyi kamar haka. A sanarwa ta ruko yan wa musulmi, in Allah ya kai mu ranar Alhamis da daddare irin wannan wa'azi da ake gabatarwa, can za a gabatar da shi a unguwar Tanku. Unguwar Tanku ranar Alhamis in Allah ya kai mu, Allah ya ba mu ikon halarta. Sannan kuma neman taimako da aka samu, aka sahu fankoki, an kawo fankokin ashe kanar ne aka kawo,
an samu mistake an koma da su a can zu don haka su ma insha Allah da an kawo su za a hada su da izinin Allah Allah mu dauki sarki ya saka mu kowa da alkai an kawo amma an mai da su a can zu insha Allah in an kawo su za a hada wannan fankokin Allah ba mu ikon abin nan taimakawa karatun gobe shi kuma insha Allah kamar yadda aka saba nan ake za a gabatar da shi a ranar alhamis na ranar alhamis ne abin nan ranar alhamis in Allah ya kai mu banda gobe ranar alhamis a anguwar tanku za a gabatar da shi insha Allah eh karatun dare insha Allah Allah ba mu ikon halarta baya haka malam sai tambayoyi kamar haka mai tambaya ta farko take cewa assalamu alaikum malam wato ita ce su uku suke a wurin mijin su sai guda ta haihu to malam irin sai yannan da ake ma wadda ta haihu a sai mata kaya da sauran su to su ma sauran sai an sai musu wadanda su haihu ba suna nihin ba su haihuwa in ba su haihuwa ita da ta haihu ai ba ana sayan wasu kaya ne daban ba al'adu ne suka lullube mu al'adun da suka lullube mu su suke ba mu wahala sai su jawo maka lalura a gida baka samu kwanciyar hankali ba akwai wani guri a arewacin mu na Najeriya akwai mata na ta haihu abinda aka sayi turmin zane 50 haka ina ji wai ba na labarin ba a dade ba to kaga turmin zane 50 an ka yanke sa da rago to kaga wannan ai an kashe mijin ba daidai bane irin waɗannan abu su ko mata suna ganin sha'awan haka kaman so ne ake nuna musu don abinda aka sai aka kashe gida kin dawo gidan zaki ci abinci to in babu abinci kaga an samu matsala don ba za a dauko tura min zannuwan kuma a saida ba to sannan idan mai gida ke haihu abinda Allah ya hore mai na farko dai ana buƙatar zanin goyon yaron wanda zaki goyon yaron akwai buƙatar sabulan wanka da na wanki wannan wato musulunci ya tsara shi haka za a yi abinda ya biyo baya ganin daman ka ne abinda an ka fadi ciki dama daga waɗannan sai ragon da za a yanke ranan suna ko biyu in namiji ne a yanke ɗaya in mace ne shi ma in babu hali to sai a jira har a samu annabi Ibrahim yawa kansa yanka bayan shekaru 40 haka annabi Muhammad shi ma ya sakewa kansa yanka bayan shekara 40 haka malamin da ya rubuta tuffatul maudud bi ahkamil maulud al-imam ibn qayyim ya faɗa a littafin shi saboda haka in babu sai a jira har a samu to amma yanzu kaman arewacin mun na haka in haka mutum haihuwa bai yanka ba to mata ganin suka yaron nan ma kaman shege ne wannan ba daidai bane gaskiya shi arziki Allah ka ba wanda ya soye ba amma idan ba su haihuwa to ya kamata akwai wani kyautatawa da yake musu yin abin da yawa wanda ta haihu ba zai bata musu rai ba mafi yawanci rashin kyautatawa ke sa da an danwa wani kadan sai ga kawai wani ya hinjire saboda haka a rika kyautata ma iyali don a samu sauki Allah madaukin sarki ya taimake mu amma abinda aka sayi na yin suna na wadda ta haihu to ba lallai bane ba a sai ma kowa ita za a sai ma kawai kuma ku yi kokari Allah ya baku na ku ya sai maku na'am mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam yana son a yi mai bayani akan abubuwan da suke jawo azabal kabari abin da ya shahi bangaren mahalici da abin da ya shahi lahin da zaka wa watan bayansa su gayyato mutum azabar kabari abubuwan da ke gayyato azabar kabari suna da yawa duk lokacin da dai mutum ya mutu yana shirka kun ga akwai matsala shi maganan azaban kabari ba sai an yi magana ba duk lokacin da mutum ya mutu yana sabon Allah sabo iri daban-daban shi ma yana jawo azabar kabari amma annabi ya faɗi wasu abubuwa guda biyu mutum ya bar hitsari na taba shi ko mace ko namiji danki yayi hitsari ki kwana ciki baki kwashi hitsarin ba baki gyara ba ko kuma kai hitsari ya taba maka jiki manzon Allah ya tabbatar cewa an gina azabar kabari da fitsari ne kuma duk wanda ke barin fitsari na taba jikinsa za a mai azaba ta wannan hitsarin haka nan annamimi mai yada fada tsakanin mutane ya dauko wancan ya fada ya ce ba ga kallon da yake maka ba ko jiya sai da ya bace ka ya ta wurin wancan ya ce ai ni ni shiga tsakani irin zakin da ya baka ban jama'a in ba dan ina nan ba Allah ya sa abin da zai faru yanzu kai ka rage shi kenan kai ka kyale shi sai dai ya hadu da shi sai fada ya tashi menene wannan annabi manci to shi ma annabi ya ce yana jawo azabar kabari don haka wannan yana daga ciki ba shi kadai bane suna da yawa
amma dole dai mutum ya gudani shirka ya gudani sabon Allah ya gudani wato hitsari ya taba jikin sa ya gudani annabimanci waɗannan hudun idan mutum ya nisance su ana sa rai Allah zai kare shi ga azaban kabari Allah ya tsare mu gaba daya dan sai mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam malam ko ya halatta a ba musulmi kwangila ta gina coci ya gina ta kwangila babu laifiya ba mutum kwangila musulmi yayi aikin kwangila a biya shi amma gina coci taimakon banna ne don haka in ba babban abin da wasu malamai suka ce idan garin ku za a yi coci aka baiwa wani musulmi mai kishin addini kwangila ya halatta ya karba kuma yayi kwangilar me yasa saboda in aka ba wani wanda ba musulmi ba kuɗin na wannan kwangila zai amfanu da wannan kuɗin ba sai ko an fahimta ba kuma zai amfani da kuɗin ya cutar da ku yayi ma wasu abubuwa wanda za su cutar da addini saboda sun fi mu kishin addinin su amma idan aka ba musulmi ne ba su iya hana irin wannan aqida a garin su ko suna iya hanawa kuna iya cewa ba a kahirci garin ku gaba daya to tunda akwai kahiran kuma yanzu wurin ibada su ne ake so a gina musu to sai ka karba ka yi musu ginin da ya dace da su kuɗin nan kai kokari ka amfani addini da shi ba san ko an fahimci Hausar ba amma in an san cewa wannan da ya karbi kwangilar bai da kishin addini shi yanzu kuɗin dai sun ka damai ya samu ya hau kuɗin to bai halatta ba to kaga dole sai an duba matsalan kamar interest ne na banki kace zaka bude account kaga akwai saving account akwai current account current account cikin kudin ka ake cire ma kudi ina jin ko saving account kuma ana dan baka riba to shi wannan ribar da ake baka ya halatta ka karba ko ka rike malamai suka ce wannan riba dai haramun ce ko shakka babu ittifakan kowa ya yadda haramun ce to amma zaka bar ma masu bankin su ci aka ce in ka ban musu ka gina banna me ya kamata kai ka aishi wannan ribar bakin ribar sai ka ware ta ka bada ai wani aikin addini ba kara lada amma addini ya ci gaba Allah sa an gane amsar Allah ya gane da mu don mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam yana son ai mai bayani akan wato aikin da in mutun ya aikata shi yana fitar da shi daga musulunci yayi hasarar musuluncin sa aiko jiya kusan mun yi karatu akan wannan abinda mutum zai yi shine yayi ridda ya zagi Allah ko ya zagi Annabi Muhammad ko ya zagi Al-Qur'ani ko yayi abinda boka yake ya daura Qur'ani ga kafa sai ya tattake shi zuwa ya shiga makewaye mai fitsari ko makamancin wannan shi ake ce ma ridda mutumin da yayi ridda duk abinda ya aikata na addini gaba ɗaya ya rushe barin ruwa ne babu na kwasa to kaga in mutum ya samu kanshi a cikin wannan yanayi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma mafi yawanci mutum zai faɗi kalmar da take ta riddace saukin da muka samu da taimakon Allah shine in mutum na karatu to in yayi kuskure Allah na yahe mashi gwargwadon bincike da yake in bai gane wannan abu ba amma in bai karatun kuma bai tambaya haka da yake zaune to dullahin da ya ba a yahe ko ɗaya rubutawa yake in yayi ridda to yayi ridda in yayi kahirci to yayi duk komai rubutawa yake to kaga shi yasa zuwa inda ake addini yana da muhimmanci abinda baka gane baka tambaya in ma an baka ansa bata gamshe ka ba ƙara tambayan wani akwai malamai da yawa ko nan garin ku malami nawa akwai muna da babban malami a nan Malam Umar Mai Kifi yanzu ba yana wani guri yana karatu ba in ba kullun kana samun shi da littafai ana ta karatu akwai malamai ban da shi suna nan cibi-cibi in baka gane baka je wurin wancan sannan ga sauki Allah ya kawo in baka gane ba malamai ma da kuke gani ba akwai abin da zai daure musu kai wallahi dab da a zo nan kusa da azumin nan akwai wani rikici da aka yi a gwara da aka yi min tambaya manya-manyan mutane suka yi ta kira na kaina ya daure to gashi-gashi-ga wani na shiga lab ni bincika duk abin da ya kamata in bincika kwakwalwata ta kasa daukan abu ga na'urori ni amfani da na'urori ina da manyan wayoyi akwai bara ma na zo da wata fara ko to in binciko nan sai in aje wannan in dauki wannan in bincika in aje wannan in dauki wannan in bincika in hada su kwakwalwata ta kasa ganewa sai ni kira Malam Aminu Ibrahim Daurawa Kano wallahi sai ni kira shi nace agar maka Allah kai kwakwalwata ta daure yayi dariya yace me ya faru nace kaji yace dubi litafi kaza nace kai Allah zauke eh hatara su tara
Allah ya saka musu da alkhairi. Muna nan da su manya manya dima dima a Nigeria. Wata mas'ala sai ka wahala su tunji sun bi wannan wajen sun wuce. Allah ya gane da mu. Na'am. Akan wacce tambayar ta gabata wai ana neman ƙarin bayani wanda fitsari ke taba shi to in ya saruwa ba yayi idan ma ai sauka da fitsari ya taba ka wanke kar kai wasa da shi da yana taba jikin ka manta da shi wankewa akai da fitsari ya taba sai a wanke Allah ya gane da na'am mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam ina hukuncin mutumin da ke yi ma dan uwan shi sunan banza kuma in yayi mishi magana bai so sai ya maida abin dariya sunan banza bashi da kyau ana kiran shi Muhammad kana ce mai shaka loko ko jagaju ko TikTok guy kaje wani suna sabo TikTok guy ko a ce masu waga to kila suna ne wanda sanda ana samari akai ta yin wannan shiriri ta ya ce ma bai so kuma Qur'ani ya ce wala tanabazu bil alqabi bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman suna ne da fasikanci Allah ya ce tir da wannan sunan kuma ka zo kana fadin sa kana ga ko ya ce yana so kai ma kai laifi in ka fada amma in yace bai so kaga ai ya ƙara koran abu ya kamata sunan da uba ne ya same ka kira shi da shi suna ne Abubakar suna ne Uthman me Allah yi cikin wannan sunan kada babu kyau ana kira mutun da wannan suna tsakani da Allah da haka masu su ji tsoron Allah su bari now mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam malam ita ce take da juna biyu ya kai wata bakwai kuma in ta yi azumi yana ba ta wahala to ya za ta yi matar da ke da juna biyu ko mai shayarwa ya tabbata a cikin sanadin Tirmidhi cewa idan ba su iya azumi su ajiye su ciyar amma sai an tabbatar ba a iyawa wanda da yawa kansa keta kina iyawa kice ni azumi ciki garanki min mai ki kafa shikenan alherin ga da ake kwasa ke ba da ke bai wallahi ke hasara dan duk lokacin da aka kawo wani sauki shi wani iri ne hika nema da an dan motsa sai to ni ai ciki garan shikenan sai ta kwance kui tana jira dan kawo alewa ta sai dan kawo kuli kuli wannan ba daidai bane sai ke gwada ke kai kacar wata sai an kara mata ruwa yanzu kun ga dai ba ta iyawa ko to shikenan in yamma ta yace ta kwasa abinci na mutum guda ta bada fi sabilillah wannan shine abinda aka faɗa a cikin addini amma wallahi in kai san kina iyawa kake wa kanki hasara Allah ya kiyaye sai tambaya ta gaba mai tambaya take cewa assalamu alaikum malam wai menene ke sa mutum na kasuwanci kawai sai ya je kasuwanci ɗaya ya haitaran shi ya gaji ne ko kuma kile bai da kudi a to ba ya gaji ba yana cewa ka zo ciya tare ne ko ya tara kile ya tara ne akwai dai wasu hanyoyi da malamai likitoci suka bincike a kansu akwai kasuwanci wani lokaci kana kasuwanci gaji ba ka so ko kana kasuwanci gari ba kana gani amma ba ta fitowa kullum bashi na hawan kanka to bincike ya nuna cewa akwai shedanin aljanu da suke hada kai da junansu suna sace maka kudi sai ka saida abu na dira 20,000 20,000 ka saida dama na 15,000 ne ka saida 20,000 nawa an ribar ka 5,000 ka tabbata ka yi lissafin 5,000 an riba amma ka hada 13,000 da kyar ka rasa ina sauran sun kai ba dai kin bi kowa ya biya kuma ka duba takarda wani kaza haka ya kama 20,000 kuma 13,000 da kyar ka hada su kaga riba bata hito ba uwar kudin ma ta tabu suka ce to wannan akwai matsala ta shedanin aljanu abinda ake so da kai ka nemi man za'afran da man zaitun da man abin da miski ka hada su waje guda ka karanta musu ayoyin na ar-ruqya gaba daya kamar da su man shafawa da izinin Allah in dai shedanu ne za su bakka za su daga ma kafa wasu malamai suka ce a'a sai an hada da dukkanin magungunan da aka bada wadanda musulunci ya ambata da malamai suka yi bincike ka rika shan su kuma kana shafa wancan kuma ka rike azkaru ka rike wuta sosai Allah zai taimake ka kar aje wurin boka in ka je wurin boka hasara zaka kare yi dan 20,000 nan 13,000 nan zai ce ka 10,000 kaga sai ya bakar 3,000 kun babu nasara kuma ka kaihirce kaga an yi hasara duka Allah ya tsare mu gaba daya na'am
Nam akwai wata buyar Allah ta aiko da abin sadaka tana barin addu'a sannan akwai kuma masu mabukatan barin addu'a Allah ya biya mana bukata baki daya to Allah ya rufa mana asiri gaba daya biya mana bukata fankokin nan an ce an sau amma ai kuskure an koma da su a canjo ba mu san ko kudin ya wadatar ba in bai wadatar ba za mu ƙara neman taimako ina yan komiti na'am to kun ji wai kudi bai wadata ba taron ne muka bada jikka guda guda wallahi ina ganin muna kwabarin din matsalan nan ko bari duba ina da jikka wurin ga dani da Allah ran magana mu 500 a ji taka jikka na ba suwa to kara kara ba a barin mu na'am gana mu dani da Allah ran ma a kwashi sakatare ya sana ka yawa to malam shugaban malamai ya bada jikka ga tashi ba mu an san wazo biya ba mu an san jikka zaka kawo jikka bazo biya to okay to yayi jikkata za ka kawo canji masha Allah barakallahu haka muke so mu jiya barakallahu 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 azanu aljihu kowa ya kawo jikka magani son mu kai gobe iska ya tashi masallacin nan fafafafa a daina amfani da hoihoi barakallahu ga wani ya kawo jikka Allah ya saka wai mata sun ce a jiya karba wajen sun tara Allahu akbar Allah ya saka musu da alkhairi ina ya gaji ku je wurin mata ku an so mana kai kan kuma dai ainihin malam Jafar fa kun san malam Jafar ya nemi taimako masallaci aka hada naira 100,000 a masallaci yace Allah ya saka da alkhairi sai wata mata can baya ta daga hannu tace aje gida a su 200,000 nata kawai neman taimako ya koma kasa maza suka ce su ba sai da kware su ba to Allah ya taimake mu mu yi kokari mu hada wannan domin kun ga aka sa fankokin nan an wuce wannan gurin kuma jama'a za su samu dadi wurin zama da iska ana kadawa sai dai kanka a yi bacci in ana karatu Allah ya ba mu kudi mu sa AC dan yanzu inda ga central AC a can ga guda nan zaka ji masallacin nan lip kai wallahi kudi yayi kai ka daina daukan wannan sai daina daukan wannan labarin wata mata